Zulhuwaisira shi akan me yafi kwarancewa akan yi rashin kunya ga janibin manzo Allah, ya kalli shugaba ya ce da shi ittaqillaha, ka bi tsoron Allah. In ce wannan rabo da aka yi ba a nufi gaskiya a cikin sa, a gaban shugaba bai faɗi wannan. Da aka tashi za a shaƙe wuyan Arkusu Tamimi, Zulhuwaisira yace kar ku kashe shi, wallahi ba shi kadai bane, in kun kashe shi kun yanka shi to ɗan tawagarsa kun gansu ma yanzu, ni ku ga sun na ganin su za su zo nan gaba. Shi akan me yafi kwarancewa akan yi rashin kunya ga janibin manzo Allah, ya kalli shugaba ya ce da shi ittaqillaha, ka bi tsoron Allah. In ce wannan rabo da aka yi ba a nufi gaskiya a cikinsa, a gaban shugaba bai faɗi wannan. Za su kashe shi ya ce ai wannan tawaga ce tana nan tafe, tana nan, ba abin da suke jin daɗi irin ake ta alfarmar shugaba, shi ne burinsu. To duk abubuwan da ake faɗa yanzu idan ka faɗe su sai me kuma, sai yaya? Idan ka ɗauki haƙƙin iyayen shugaba da martabarsa da matsayinsu wanda suka taimaki duniya da abin da wani makhluki bai zo wa duniya da wannan abin ba, ka faɗi abin da ranka yake so a ciki, to sai yaya? Sai haƙa'iƙun da suke tattare da ɗan nasu kuma sai su ma su rubuce gaba ɗaya? Haƙiƙoƙin da ɗan nasu ice da sahabi, salni ka roƙe ni mana yanzu, ina so zan baka tukunci tunda ka zuba min ruwa na yi alola. Salni, roƙe ni, in ji shugaba fa. To an na zaton da watakila shi ma irin ɗan tawagan nan yanzu ta aka yi ka koya mana ka ce a roƙi Allah ko? Salni, roƙe ni. Sai ya ce as'aluka murafaqataka fil jannati, so nake idan an tashi kiyama ga gidana ga gidanka. Wanda fa ake faɗar wannan magana kan